Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkamu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai magana ne akan mecece JAMB. JAMB dai wata hukuma ce a Najeriya wacce take shirya jarabawa ga dukkanin ɗaliban da suke son shiga jami'o'in Najeriya. Ita dai wannan hukumar ta JAMB tana shirya jarabawa ne mai suna JAMB sau ɗaya a shekara. Sannan kuma sakamakon jarabawar na daɗewa ne na tsawon shekara ɗaya. Hakan na nufin idan ka rubuta jarabawar sannan kuma ka ci amma baka samu damar shiga jami'a ba har na tsawon shekara ɗaya, to sai dai ka ƙara rubuta wani jarabawan domin kuwa wancan sakamakon ya yi expire. Sannan kuma ita wannan jarabawar saɓanin sauran jarabobi ba a makaranta ko kuma a cikin aji ake rubuta ta ba. Ana rubuta ta ne a ɗaiɗaikun centers wanda ita hukumar ta JAMB ta tantance. Ana rubuta jarabawar ne a kwamfuta, sannan duka tambayoyin OBJ ne, ma'ana tambayar kacici-kacici. Jarabawa na da jimillar tambayoyi guda 180, subject guda 4, English dole ne kuma yana da tambayoyi guda 60. Sannan ukun suna da alaƙa ne da course ɗin da za ka karanta a makaranta. Sannan kowannen suna da tambayoyi 40-40, wanda in ka haɗa gaba ɗaya zai baka 180. A yayin rubuta wannan jarabawar ta JAMB za a baka awanni 2 ne domin amsa tambayoyi guda 180. Sakamakon jarabawar na da maki 400. Sannan kuma sakamakon jarabawar na fitowa ne mafi akasari kwana 1 ko kuma kwana 2 bayan rubuta jarabawar. To duka abin da za mu iya kawo muku kenan dangane da takaitaccen bayani akan mecece JAMB. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin ji da kuma ganin manya-manyan abubuwa guda 4 da ya kamata mu sani kafin rajistan jarabawar JAMB. Ma'assalam.